saka ta raina, mi yaban ka manzon Allah na saka shi cikin galbina. Yaban ka za ya rabauta Rasulallah ya bannana, dan yaban ka na sa albarka cikin yan uwa ikiwana. Yau ku tara mai basu ya Allah ka bar mu da san manzona. Harshe kan rababe kungiya ta masoya manzo, jagoran tashar na zero Allah karami san kwana. Wanda ya nake son manzon Allah babu shi babu. Shugaba madafar da bayi wanda ya so ka yi albarka. Da rana ta ce ta wayan ta zo shugaban ka ta mun cikin ka. Dan amina mai daraja mai martaba da hamun zaɓe ka. Allah da ke maka bai take maka mini ya manzo na. Harshe kan rababe kungiya ta masoya manzo, jagoran tashar na zero Allah karami san kwana. Sanye da rizalin wa'aiki da daraja sa ta fita kowa. Mai tafi mai wane shi in ya baka zai yau karawa. Mai hakuri kwarai wanda ka amban batulin mai halin burgewa. Ta kamar mun zo bin sa kadai yake san a yau dacewa. Ciyaman harshe karɓe fashin sunana. Harshe kan rababe kungiya ta masoya manzo, jagoran tashar na zero Allah karami san kwana. Ainihi da Mustapha ka kura duka mataki. Sha ya busha kira ne garkuwa da rabu mai shan baki. Saka ne ya rasa ne nake yaban ka zuciya har baki. Garkuwa kuma yi sallah annabi kan kowa sarki. Ni da zire daga haruna na zai ma na zo da baitoci na. Harshe kan rababe kungiya ta masoya manzo, jagoran tashar na zero Allah karami san kwana.